idan kana tunanin Allah yana tare da kai a yanzu to Allah yana tare da kai idan ka nisanta da Allah kana ganin Allah ya nisa da kai to ya nisa da kai idan ka manta da Allah sai Allah ya manta da kai idan baka kiran Allah Allah ba zai kira ka ba idan kana son haduwa da Allah Allah yana son haduwa da kai idan baka son haduwa da Allah to Allah ma baya son haduwa da kai Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a wani wuri domin ya nuna wa mutane irin kusancinsa da yake da su kusancin Allah a jikinka kusancin Allah a jikinki Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid mu mun fi kusanci sama da wannan jijiyar ta wuya jijiyar wuya a nan take an gane wannan jijiyar tana jikinka amma Allah ya ce hablil warid din nan wannan jijiyar take jan jini mu mun fi ka kusanci sama da ita ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ba wanda zai fitar da wani furci face Allah ya sanya masa raqibu da atid suna kusa da shi mala'iku ne wanda suke muraqaba suke bibiyar dukkan dan adam a cikin al'amuran aikinsa na gari da kuma wanda yake ba na gari ba littafin yana ga maka falala irin ta addu'a ashe abu ne da ya kamata a yi duk abin da yake da ibada ne saboda haka to yana da falala ɗan uwan musulmi da abin da kai inda na ibada ne to kana da wani lada